nake so, ko zan halaka ke nake so. Wasu daga cikin masu dan fara lalacewa. Ba ka ina ruwanka kayan sa ne yadda yake shi a Kai haba sarki me haka me zan gani wannan wani irin abu ne me faru baka ma san me ya faru ba na ce maka a nemo mutane su kwashe min kaya sai a je a dauko min wannan abun aikin sa ne dan da ko ne fa haba sarki kar ka sa saka ka a cikin mutanen da suke yi min zagon kasa duk kasuwannan mutanen da suke ɗiba kaya a rasa wanda zai taba kayana sai wannan Alhaji ka duba mutumin nan yana buƙatar taimako dan an bashi yayi wannan ai ba matsala bane taimako wanda muke yi ya isa muna wa ƴan uwa da abokan arziki da mutanen kirki amma kayana ne kar ka sake idan kana son mu zauna da kai idan kana son mu zauna inuwa ɗaya da kai kar ka ƙarasa wannan mutum ya taba min kayana Kaga sarki ai kayan shi ne ka rabu da shi mu maida markayansa in Allah ya daka rana ta faɗi Allah ba zai hana wanda zai bani abin da zan ci ayo Allah ba na mutum ɗaya bane ko mayar mar yawa mayar masa ina ruwana ni na saka shi ai halin mutum jarinsa mayar masa da ka mayar a nemo wani ya kwasa kuma sarki zan gaya maka wani kashedi na farko na ƙarshe kar a ƙara sannan waɗannan a ƙirga su guda nawa ya taɓa 12 a ware su ba na son su taɓa min sauran kaya baka kadara ya zo ya saka min hannu a cikin kaya kar a shafa min abin da ba zan iya ɗauka ba a zubar da su a ware su ba suna kai su gida ba su Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba. Kin dawo? Ya makaranta? Ma, kuka fa kike yi. A'a, ba kuka nake yi ba. Me da yasa na kuka ga ki a kusa da ni? To ni umma ina ta taya miki tambaya amma baki bani amsa ba. Kin manta ke da na zo shigowa gidan nan na ga kina kuka kuma kin manta ke kika ce wanda yake ƙarya ba zai shiga aljanna ba. Umaira, kamar dai kullum ba abin da muka girka a gidan nan kuma har yanzu babanki bai dawo ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum. Abinda duka yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba. Ma ki daina damun kanki. Duk abin da ya faru a bisa ƙaddarar Ubangiji ne ki daina damun kanki. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba. ya na ganku haka cirko Allah ya nima haka na dawo na ganta tana kuka na tambaye ta ta min shiru amma kai ka tambaye ta ko za ta gaya min. Zuhura ya me yake faruwa na ganku haka ko har yanzu ba ku ci abincin ba ne? Kamar da yadda ka sani tun da ka fita ba abin da muka ci a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu yanda za a yi kuɗin jira ni da Allah na zo. Ina za ka je? Kuma. Idan ka fita ka samu halak, ka kawo mana. Idan baka samu halak ba, ko da ƙwaya zira ne ka kawo mana haram. Insha Allah zan yi ƙoƙarin nemo halakan kan muku. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Alaikum salam. Musa. Ya gajiya. Alhamdulillah. Ya kasuwa. Lafiya kalau. Madalla. Ya aka yi ni kwana biyu? Wallahi kwana biyu na ga masu hankali. Yanzu haka ma wallahi wata alfarma na zo nema wajen ka. Ni na ɗauka ma 500 ita ka mun. Wace damuwa ce kun ka zo min da ita? Ba maganar 500 ba ce. Wallahi gidana ne ba abinci. Kuma ka tashi babu abin da za mu ci. Kuma na je kasuwa na buga na kada wallahi na rasa me zan samo mana mu ci ne da iyalina. Shine na zo don Allah ko gwangwanin gari biyu ne ka taimaka min. In je in kai wa yara su dan ci. Maganar gaskiya ba zan koyewa ba kai akwai matsala. Domin harkar kasuwancin nan ba kamar da bane. Kai gashi ba aiki kake wa, kila wakala kake. Gaskiya ba zan iya ba. Bashi in ta wasu 500 a tsakanina da kai. Sai ka biya sannan na baka wani. Dan Allah Musa ka rufa ma asiri. Na san akwai 500 ɗinka a kai ne. Ko don albarkacin yar yarinya da take gidan nan da Allah ka taimaka. Kai karka haɗa da Allah ka cuce ni. Shikenan a zo a ɗakwance uba kwance. Gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin amin. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba. Kai ne nan baka shigo ciki ba kuma ka tsaya. Wato akwai matsala ne a wakina. Wallahi gidana ne tun safe babu abin da muka ci daga ni har iyalin. Kuma na je kasuwa na buga wallahi ban samu mana abin da za mu ci ba. Shine in ce bari in zo in sanar da kai. Na sha gaya maka cewa duk lokacin da wani abu ya tunkaro ka makamancin irin wannan karka sanar da ni. Yanzu Kabiru banda matarka mutum ya kirki ce wallahi da tuni kun samu matsala. Wato abokina na san haka amma nauyi ne bana so in rika dora maka. A ce duk sanda matsalar gidana ta taso kuma sai in zo in sauke ta akan ka. Na wuce matsayin aboki a gurinka, kallon ka nake a matsayin amini, wani nauyi. Babu komai, kai hakuri hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Ba matsala, wannan ba zai gagara ba. Bari na shiga jiki na dan canza na fito sai mu je mu sanya za a yi. Uwarka ko kowa kake da su to ni tsama dan Allah kaka kunna dan Allah dan Allah kaka kunna kar ka kunna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah mada dan Allah kar ka kunna mada dan Allah kaka kunna mada dan Allah kaka kunna kai hakuri dan Allah kai hakuri mada Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Zafin rai ba su daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarinta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba.
zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duka yi dole za a yi maka salim alam. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba.